Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ibrahim Mu'azzam Abdallah, wanda wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi. Akaramakallah, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin Tahal Amin. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ثم الرضا والرضوان على أصحابه الميامين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين وبعد يوم مسلمي السلام عليكم ورحمة الله. يو لهدي أكو قوة رمضان شكر الهجرية 1441 wanda ya zo daidai da 26 ga watan 4 shekarar miladiya a 2020 a ci gaba da jerin darasinmu da muke na alkur'ani mai girma a cikin watan ramadan. A yau insha Allah za mu ɗora akan silsilarmu da muka yi wa taken firi habil qur'an, wanda maudu'inmu da muka zaɓa shine al-isti'aza. A karatun da ya gabata jiya mun yi bayani akan alwujuhul balaghiya na ayoyin maudu'inmu, sannan kuma muka yi sharhi dalla-dalla akan su ayoyin maudu'inmu, sai muka bar surorin ƙarshe guda biyu, a suratul falaq da suratul nas. Yanzu insha Allah za mu ɗauki bayani akan suratul falaq bi idnillah. Na farko, wannan surar dai suratul falaq ta sauka ne a garin Makka akan magana mafi shahara. Wannan sura tana ɗauke da koyarwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman da kuma dai dukkanin sauran al'ummar musulmai gaba ɗaya, wanda take buƙatan dukkanmu mu nemi tsari da Allah daga waɗannan sharurrukan da ta ambata, daga ma dukkanin sharurruka, kuma take umartanmu a kanmu a yi tawakkali a cikin al'amuranmu da Allah ta'ala, sannan kuma mu taho gare shi domin mu fake a gare shi shi kaɗai. Sababin nuzul ɗin wannan ayar, kamar zance mafi shahara a gun malaman tafsiri, shine sababin nuzul ɗinta a lokacin da Allah ta'ala ke mana ishara: wa in yakadu alladhina kafaru la yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u adh-dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Wato lokacin da kafirai saura kaɗan su sa kai waɗansu aikace wanda ya saba wa ɗabi'arka a lokacin da suka ji kana karanta alkur'ani mai girma, shine suke cewa wata rana ne ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aka masa sihiri daga ɓangaren waɗansu daga cikin Yahudawa, har ma sihirin ya yi tasiri wa ma'aiki, har ya sabbaba masa rashin lafiya. Sai mala'ika Jibril ya sauka masa, ya ba shi labarin cewa lalle wannan sinadarin kayan sihirin nan da aka yi an jefa su a rijiya. Saboda haka sai ma'aiki sai ya aika waɗansu suka je suka ciro. To da suka ciro sai ya karanta waɗannan, ko kuma ya karanta wannan surar ta waɗannan ayoyin na cikin suratul falaq, shikenan sai sihirin ya warware, sai ya koma garau, ya samu lafiya. Wannan shine zancen da ya fi bayyana, zama shine mashhuri a wajen mafiya yawan malaman tafsiri akan sababin nuzul ɗin waɗannan ayoyin na cikin suratul falaq, mahallul bahth din mu. To amma akwai mulahazat akan wannan ruwayar. Mulahaza ta farko, kamar yadda muka fara budewa, zance mafi shahara shine wannan surar ta sauka a garin Makka ne, kuma sautin bugun ayoyin ma yana tabbatar da abin da muka faɗa, saboda yawanci muka ce a cikin ulumul Qur'an sun ce mana duk ayoyin da suka sauka a garin Makka zaka ga gajajjeru ne, sannan kuma su ma surorin gajajjeru ne, sannan kuma sun keɓanta da wata siffa
na bugu iri ɗaya wanda muka ce masa shine as-saja al-murassa. To ita ma wannan ayar za ga ta siffantu da irin wannan bugu da kuma sauti na ayoyin da suka sauka a garin Makka da surorin da suka sauka a garin Makka. Sabanin ayoyi da surorin da suka sauka a garin Madina zaka gansu a siffarsu zaka gansu surorin dogaye ne, sannan kuma ayoyin ma dogaye ne, sannan kuma ba da ba wajen ajiye a saja'i kamar yadda muka gani a cikin suratul falak da suratul nas. To kaga kenan sautin bugun ayan shi ma yana tabbatar da maganar mu, sannan kuma zance mafi shaharan ma ya zo cewa waɗannan ayoyin cikin suratul falak ɗin sun sauka ne a garin Makka. To ka gani a wannan lokacin kuwa kamar yadda muka sani a garin Makka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai ma fuskanci Yahudawa ba, a garin Madina ne ya fuskanci Yahudawa. To kaga ina Yahudawan suke a Makka balle a ce har sun masa tasiri balle a ce har sun masa sihirin yayi masa tasiri. Mulahaza ta biyu kuma shine inda a ce Yahudawa suna da daman yanda za su yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sihiri har su sabbaba rashin lafiyarsa, sannan kuma ya dinga yin waɗansu abubuwan da sun saba da ɗabi'unsa, to lalle da wannan Yahudawan a cikin sauƙi za su samu daman wato girgiza hadafin risalarsa ta hanyar yin wannan sihirin. Wannan kuma sanannen abu ne cewa Allah ta'ala ya kiyaye annabinsa akan cewa zai ci gaba da isar da sako daidai ba tare da kuskure ya shiga ciki ba, kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kaga mu muka saukar maka da alkurani kuma mu ne zamu ci gaba da kare shi wajen isar da shi daidai, zamu ci gaba da kare shi. To ka gani in dai har Allah ta'ala na faɗa anan ya saukar da alkurani kuma shi ya ɗau nauyin kare shi, to mafi cancanta shine a kare wanda shi yake isar da saƙon zuwa ga al'umma, wanda in ba ta hanyar sa ba za a ji wannan saƙon ba. Sannan mulahaza ta biyu shine inda a ce sihiri yana tasiri a jikin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar yanda wannan ruwayar ta nuna na sababin nuzul, to lalle da yayi tasiri sosai wannan sihirin a risalarsa kanta, ita risalar kanta za a iya rasa sikka, risalar za ta zama abun wasa a hannun masu tsafi. Wannan shi yasa ma tuntuni Allah ta'ala yayi raddi ga wanda suka tuhumce shi da sihiri, yake cewa wa qala az-zalimuna in tattabi'una illa rajulan mas'ura unzur kayfa darabu lakal amsal fadallu fala yastati'una sabila. Kaga azzalimai suka ce ba kowa kuke bi ba face wannan mutumin da ya zama mas'uran wanda aka yi wa sihiri. Sai Allah ta'ala musu raddi yace duba ta yaya muke buga musu misalsalai fadallu, sai suka bata ta hanyar suna tuhumanka da cewan kai wanda aka sihirce ne, fala tati'una sabila, ba za su iya abin nan gane tafarki ba. To kaga anan wajen al-masur ismu maf'ul ne na sihir, wanda kuma masur yana nufin man usiba bi sihir, wanda aka yi wa sihiri ya masa tasiri fi aqalihi wa fi jismihi, yayi tasiri a hankalinsa, ya zama yana aikata waɗansu abubuwan da suka zama daban da al'adarsa yanda aka san shi, fi aqalihi kenan. Fi jismihi kuma yayi tasiri wa jikinsa ta hanyar haifar masa da rashin lafiya, ya zama baya daidai a jikinsa, wato kenan ya samu rashin lafiya. To ka gani ala ayi hal wannan ruwayar da muka kawo na sababin nuzul din da alamun cewa idan muka rike ta za ta iya taba wato asalin madarar sakon ma'aiki, kuma za ta iya taba shaksiyar ma'aiki ma sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk ko ruwaya da ta kasance haka bai kamata a dogara da ita ba. Duk ruwayar da za ta shafi makamin annabci wajen fahimtar ayoyi komin karfin sanadinta a zahiri yake bai kamata a karbe ta ba. So falalar wannan surar ta Falaq ya zo akan cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya wa sahabba, yana faɗa wa ɗaya daga cikin sahabbansa cewa ala uallimuka surataini huma afdalu suwaril qur'an
shin baka so in koyar maka da waɗansu surori guda biyu ana ce musu al-mu'awwidhatayn kamar yadda zamu zo mu bayani in mun zo fassara a suratul nas shin baka buƙatar in koya maka waɗansu surori biyu waɗanda suke mafifita da alkur'ani gaba ɗayansa ko kuma suna daga cikin mafifitan surorin alkur'ani qultu bala ya rasulullah sai sahabin yake cewa kwarai ina bukata ya ma'aiki fa'allamani al-mu'awwidhatayn sai ya koya min al-mu'awwidhatayn wanda sune qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas thumma qara'a bihima fi salatil ghada sannan sai da muka tashi sallan asuba sai ya karanta su a sallan a raka'a ta farko ya karanta falaq a raka'a ta biyu ya karanta a suratul nas wa qala li sai ya ce min iqra'huma kana yawan karanta su kullama qumta duk lokacin da ka tashi daga bacci wa kullama numta kuma duk lokacin da ka zo zuwa kwanciya wannan kenan game da falalar sura da kuma sababin nuzul ɗinta da kuma mulahazat ɗin da muke da akan sababin nuzul ɗin to yanzu idan muka zo sharhinta ko fassara ta dalla-dalla Allah ta'ala yana gaya wa manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ce masa qul a'udhu kace a'udhu ina neman tsari bi rabbil falaq da ubangijin safiya ina neman tsari da ubangijin safiya min sharri ma khalaq akan ya kare ni daga sharrin abin da ya halitta wa min sharri ghasiqin idha waqab da ya kare ni daga sharrin dare yayin da yayi duhu wa min sharrin naffasati fil uqad da ya kare ni daga sharrin mata masu tofi a cikin kulle-kulle wa min sharri hasidin idha hasad da ya kare ni daga sharrin mai hasada yayin da ya hasada wannan shine tarjamar aya amma sharhin ta dalla na farko tukunna menene al-falaq game da al-falaq akwai ra'ayoyuka da dama kamar hudu waɗansu malaman lugha suka ce al-falaq yana nufin tulu'ush shams hudowar tulu'us subh fudowar asba li'anna daw'ash shams yashuqqu zulmatal layl saboda hasken daw'as subh hasken asuba yana tsaga duhun dare saboda haka sai aka cewa asuba falak wasu kuma suka ce a'a alfalak yana nufin wasu daga cikin malaman lugha kenan suka ce alfalak yana nufin wiladatu kullil mawjudatil hayya dukkanin abubuwan da suke samammu masu rai halittar su da samar da su daga rashi zuwa ga samuwa shine ake ce musu falak wannan halittun gaba ɗayansu ko ya zama al'insan ko ya zama alhayawan ko ya zama annabat ko ya zama ɗaya daga cikin abu ukun nan kenan a maratib na rayuwa muna da abubuwa guda uku kenan a gabanmu akwai ɗan adam akwai dabba akwai tsirrai kowanne yana da maratib na samuwa da rayuwa ɗan adam yana da maratib uku wanda shi kaɗai Allah ta'ala ya keɓe a cikin halittu martaba ta farko shine yana da alhayatu rayuwa martaba ta biyu kuwa shine dan adam yana da al-ihsas ji ko feeling suke cewa martaba ta uku kuma dan adam yana da al-idrak riska da hankali to amma daya halittar ita ce alhayawan ita kuma ta rasa daya tana da biyu yanan dabbobi suna da rayuwa ba su da riska amma kuma suna da ihsas ji sai bangare na uku sune tsirrai wato kenan annabat su kuma ba su da biyun suna da ɗaya kawai kenan ba su da riska ba su da hankali da riska sannan kuma ba su da ihsas ba su da ji kaga ba za ka je ka ɗauki gatari ka sare bishiya ka ji tana ihu ce wani tana ji ita ba ta da ita kawai martaba ɗaya take da ita ce martaba ta rayuwa to alfalaq anan yana nuni ne akan cewa waɗannan nau'i guda uku da ɗan adam wanda yake da martaba uku alhayatu da al'idrak da al'ihsas rayuwa da riska da ji da kuma dabba wanda yake da martaba guda biyu da rayuwa da ihsas da kuma tsirrai wanda yake da martaba guda ɗaya wato kenan rayuwa to dukkansu gaba ɗaya ana ce musu alfalak shine Allah ta'ala yake rantsuwa da wannan nau'i na halitta ɗan adam dabba tsirrai domin rayuwa na cikin wannan nau'i guda ukun da muka ambata ana ɗaya daga cikin abubuwa na ban mamaki saboda
suna cirata daga marhala zuwa marhala, kamar cirata ne daga wata duniya zuwa wata duniya ta daban. Har ma Allah ta'ala ya yi nuni akan wannan kudura da kuma abin al'ajabi na halitta. Allah ta'ala yake cewa inna Allaha faliqul habbi wan nawa. Allah ta'ala shine mahalicin, kaga faliqu ismu fa'il ne min falaka. Allah ta'ala shine mahalicin kwaya, ko kace kwayar gero, ko kace kwayar gyada, ko kace kwayar masara. Wan nawa kuma Allah ta'ala shine mahalicin kwayar dabino. Yukhrijul hayya minal mayyiti, shine yake fitar da mai rai daga macecce. Wa mukhrijul mayyiti minal hayy, kuma shine yake fitar da macecce daga mai rai. Zalikumullah, wannan shine ubangijinku, fa anna tu'fakun, ta ya kuke karkacewa? Cikin suratul an'am aya ta 95. So wannan fassara ta biyu kenan na falak. Wa'ansu kuma suka ce a falak yana da ma'ana ta gaba daya, wato ya mamaye abu ukun nan da muka faɗa, al-insan, al-hayawan, an-nabat, mutum da dabba da tsirrai, sannan kuma ya sake hada al-jamadat, duk abubuwan da suke samammu wanda ba su da martabobi, ɗaya daga cikin martabobi ukun nan da muka faɗa. Kaga jama'a shi ba shi da martaba ta rayuwa, sandararren abu ba mai rai bane, saboda baya numu, baya girma daga marhala zuwa marhala, saboda ba rayuwa a jikinsa. Sannan kuma ba shi da ihsas, balle kuma ya samu idrak. Saboda haka alfalak anan yana nufin dukkanin halitta da samuwa, ko ɗan adam ce samuwar, ko dabba, ko tsirrai, ko sandararrun abubuwa. Wannan kenan. Sannan kuma wani ra'ayi yana cewa a'a, alfalak yana nufin annal falak bi'run azimun fi jahannam. Falak wata babbar rijiya ce a cikin wutar jahannama, wa ka'annaha shuqqa fi dakiliha, kamar an tsaga ta, an tona ta a tsakiyar wutar jahannama. Ala kulli hal, kowanne dai daga cikin waɗannan ma'anoni hudun da muka faɗa, ma'anan farko cewa falak yana nufin asuba, ma'ana ta biyu falak yana nufin samammu halitta mai rai a jiki, ko ɗan adam, ko dabba, ko tsirrai, ko kuma yana nufin cewa duk wani abin da yake samamme, ko ɗan adam, ko dabba, ko tsirrai, ko sandararrun abubuwa, duk ma'anar ba za ta bambanta ba, wanda dai duk za su haɗu ma'anoni ukun nan a matsayin cewa samuwa wani abu ne na ban al'ajabi wanda take nuni akan kudurar Allah ta'ala. Shi yasa har ma wajen nuna kudurarsa yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka ce kana neman tsari da ubangijin falak, ko kana neman tsari da ubangijin safiya, akan ya tsare ka daga abubuwan nan da zamu ambata. Na farko shine min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta. Menene sharri, kuma menene Allah ta'ala ya halitta wanda yake da sharri har Allah ta'ala yake neman a nemi tsari daga shi? Babban malamin nan masanin tafsiri a Sheikh Makarim yana cewa wa huwa kullu mawjudin shirrir, shine duk wani abu ma'abucin sharri samamme, min al-ins, na daga dan adam, wal jin, ko na daga aljanu, wal hayawan, ko dabbobi, wa hawadith shar, da abubuwan da suke fama, abubuwan da suke faruwa na daga rikice-rikice da sharrurruka da wal amrad, da kuma cututtuka, wal fitan, da fitintunu, wal balaya, da bala'o'i, wal masa'ib, da musibu, da duk wani abin da zaka iya siffanta shi a rayuwar dan adam, kace sharri ne gare shi, ko kuma kace damuwa ne. Sai wannan shehin malamin ya ci gaba da cewa wa hada la ya'ni anna al-khalqa al-ilahi yantawi ala shar. Wannan bayanin da muka faɗa na umarni da neman tsari daga abinda Allah ta'ala ya halitta, ba wai yana nufin cewa halittar Allah ta'ala yana kunshe da sharri bane. La, li'anna al-khalqa huwa al-ijad, domin halitta shine samuwa, wal ijad khairun mahdhun, ita kuwa samuwa ko samarwa tsantsar alkhairi ne. Kaga yaqulu ta'ala, Allah ta'ala yana cewa alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Allah ta'ala shine wanda da ya tashi kowace halitta ya inganta halittarta. To kaga kenan wannan cewan mu muna neman sharri, muna neman tsari daga abinda Allah ta'ala ya halitta, ba muna nufin Allah ta'ala
ya halicci sharri fi zatihi a cikin halittarsa a zatinsa. Malaman falsafa suna cewa duk sharrin da kake gani wanda a wajen ka sharri ne, to asalinsa ba sharri ba ne, in dai a cikin abubuwan da suke na halittar Ubangiji ne, in ka ga sharri, to wannan sharrin, wannan halittar kaucewa ta yi daga ƙa'idodi da kuma dokokinta na halitta, amma ba asali an halicce ta da sharri ba ne ko an halicce ta ita sharri ba ce, ta kauce ne daga tafiyarta ta halitta. Misali, kaga fikan dabbobi, ko kuma ka ce dafi na macizai, ko kuma ka ce harbi na kunama, misali wasilatun difa'iyya, wani hanya ne na kare kanta. Allah ta'ala ya yi mata ne don kare kanta, to kaga agunta kenan wannan alkhairi ne, amma zai yiwu a yi amfani da wannan ta hanyar sharri, ta hanyar kaucewa asalin yin halittar, ko kuma ta hanyar kaucewa asalin wannan abin da aka halitta domin shi, kenan wato domin kawo kariyar kai ga ita wannan dabban. Misali shine, kaga muna amfani da makami ko domin kare kanmu daga makiya, kaga wannan alkhairi ne a gare mu. To duk lokacin da muka kai hujumi da wannan makamin, hujumi na zalunci da kuma wato cin galaba akan talakawa wanda basu ji ba basu gani ba, kaga mu ne muka yi amfani da wannan makamin ta hanyar sharri. So ala kulli hal, wannan da bayani ne mai tsayi na malaman falsafa, amma ina ga iya wannan bayanin da muka yi wato kenan ya wadatar. Wal jadirin bidzikir, abin da ya kamata mu faɗa shine, bayan haka ma ƙarin bayani shine yawancin abubuwan da muke gani a duniya na daga cikin abin da ya shafi a zahiri mu ce sharri ne, to amma a cikinsa za ka ga kaman alkhairi ne a ƙarshen abun. Misali fitintunu da masifu da abubuwan da suke faruwa masu damuwa ga ɗan adam, ko masu sa damuwa da ɗan adam, da tashin hankali da cututtuka da annoba da rashe-rashe, a zahiri kamar sharri ne, amma kuma a cikinta alkhairi ne, ta hanyar da a ƙarshe zai iya zama hanya ta ingizo ko kuma hanya ta ƙara wa ɗan adam energy domin ya sake fuskantar waɗansu wato abubuwa a gabansa wanda kafin wannan ba zai iya faɗaka ba. Sai faɗin Allah ta'ala, wa min sharri ghasiqin idza waqab, kamar yadda muka fassara al-ghasaq yana nufin cewan duhun dare, to Ar-Ragib al-Asfahani ya ƙara da cewan al-ghasaq yana nufin tsananin duhu wanda yake faruwa a rabin dare. Wannan izuwa ga ma'anan nan alkur'ani yayi nuni ta inda yake cewa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl, ka tsayar da sallah liduluki shams, tun daga gushewar rana ila ghasaqil layl har zuwa duhun dare, kamar ishara ce zuwa ga ƙarshen sallan magrib da isha, ƙarshen su yana karewa ne a rabin dare. Amma ba yana nufin cewa kamar yadda wasu malaman lugha suka ce al-ghasaq yana nufin duhun farkon dare, domin wannan tsarin da muke nema na sharrin ghasiq yana ɗaya daga cikin mafhumin da ya lazamci wannan abin da ya kai a nemi tsari daga gare shi. Wato ghasiq shine menene? Yana nufin alfardul muhajir, mutumin da yake nufin sharri, tsakar dare ya zo ya kai hujumi, ko ɗan fashi ko kuma ɗan ta'adda yana amfani da tsakar dare. Kaga farkon dare ba zai zama hatsari ba, ta yadda har azzalimi ko kuma ɗan ta'adda zai kai hujumi ya zama hatsari ga rayuwar ɗan adam, balle har a ce a nemi tsari da wannan lokacin. Yana nufin tsananin duhun dare, to wannan zai iya zama daidai da mafhumin neman tsari da ghasikin. Kenan ghasikin yana nufin sharrin mugu, kowane irin mugu, sawa'un mugun zai iya zama dabba mai kai hari, zai iya zama ɗan adam masharranci, zai iya zama wani abun tsoro, to koma wani irin sharri ne na tsakiyar dare a cikin tsananin duhun dare, ya Allah ina neman tsari da kai daga gare shi irin wannan duhun, ko kuma shi irin wannan sharrin da yake cikin duhun daren. Sai annafasat, wa min sharrin nafasati fil uqad, ya rasulullah ka nemi tsari daga sharrin annafasat. Annafasat kamar yadda muka yi sharhi a cikin mufradat, siga ce ta jam'ul muannas, sannan kuma akwai mubalaga, nafasat, kamar ka ce bahas, bahis, bahas, sai ka masu ta'anis ka ce bahasa,
sai ka masa jam'i ka ce bahasat misali nafasa nafas nafis sai ka ce nafas sai ka masa ta'anis ka ce nafasa sai ka zo ka ce masa nafasat siga na mubalaga tare kuma da yin jam'i shine ana nufin cewa yawanci malaman tafsiri sun tafi akan cewa annafasat sune matan da suke sihiri ta hanyar karanta waɗansu wuridinsu da kuma tsubbace-tsubbacensu suna tofawa a cikin kullin zaren da suka yi don saboda aikata sihiri su kulle idan aka zo warware sihirin sai an je an warware wannan zaren da suka kulla suka yi tofi a cikinsa yawancin malaman tafsiri sun tafi akan haka waɗansu kuma suka ce a su ne matan da suke yin wasu wasi a kunnan mazajensu domin su kawo musu rauni a niyyarsu wajen aikata alkhairi wa ‘yan uwansu ko danginsu ta hanyar su matan za su yi amfani su sarrafa zukatan mazajensu don saboda so da ƙaunarsu ya zarce cikin zukatan mazajensu saboda haka sai su sa su aikata waɗansu abubuwan da su suke so wannan ai a bayyane ne ga wannan zamanin misali za ka ga ana cewa mutum mijin hajiya ko kuma a ce wannan ya zama ba wanda yake kula da su sai dangin matarsa ko kuma in ya zo yin abu na alkhairi matarsa ta hana shi ko ana samun ba duka mata ba waɗansu daga cikinsu masu wannan siffar sannan kuma waɗansu malamai suka ce a'a nafatat fil uqad ana nufin duk waɗansu muggai waɗanda suke amfani da labaran ƙarya domin su jefa wasu wasi ta hanyar kafar watsa labarai domin su kawo rauni wa ƙasashen da aka zalunta wannan ra'ayin na shehin malami ne a Sheikh Nasir Makarim duk dai waɗannan abubuwan da muka faɗa za su iya zama masadig na fassara nafasat fil uqad kenan fassarar ayan shine ka ce ya ubangiji ina neman tsari da kai daga sharrin nafasat masu tofi fil uqad dan saboda menene fil uqad masu tofi fil uqad a cikin niyya da azama dan saboda su warware niyya da azama ta aikata alkhairi sai ayar karshe wa min sharri hasidin idha hasad ya rasulullah ka nemi tsari daga sharrin mai hasada idha hasad yayin da ya hasada wa hadhihi sifa min aswa'i sifatir razila kuma wannan tana ɗaya daga cikin siffofi mafi muni daga cikin masawil akhlaq domin alqur'ani idan muka kula sosai ya ajiye wannan siffar ta hasada a mustawa ayyukan dabbobi mugaye da kuma shedanu makirai yasa siffa ta hassada a jerin abubuwan da Allah ta'ala ya umarci ma'aikinsa ya nemi tsari daga gare su shi mai hassada idan ka kula sosai wani lokaci yakan tsintar kansa a wata mustawar da zai iya wato hallaka domin saboda ganin abin da yake yi wa hassada ko wanda yake wa hassada ya gushe kai ya ma isa ma cewa alamar tarikh tsawon tarihi ya ishe ka wajen zargin hassada da kuma munin mahassadi ta yanda zaka ga farkon kisan da aka yi a duniya tun shimfiɗa ta daga kabila ne wanda ya kashe dan uwansa Habila a dalilin hassada ta hanyar a lokacin da ya kashe shi doran ƙasa bata san wani abu kisa ba har ma wasu masu tarihi ko kuma malaman tafsiri ban san ingancin wannan ruwayar ba cewa dukkanin abubuwan da suke faɗin duniya na daga tsirrai zaki suke da a karan farko da kabila ya kashe Habila sai aka samu waɗansu daga cikinsu sun yi ɗaci waɗansu daga cikinsu sun yi bauri sun lalace saboda ƙasa ta nuna wani abu mafi hatsarin da aka fara afkawa a karan farko a doranta sannan kuma wannan ma ishe ka cewa shi hasadan da ta ingiza sa ya kashe ɗan uwansa Habila a lokacin bai ma san yaya zai binne shi ba bai ma san yanayin sitirta ɗan uwansa ba alkur'ani ya hakaito mana cewa har sai da Allah ta'ala ya turo hankaka ko fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi ala kulli hal a takaicen takaicewa dai natijar da zamu samu a cikin wannan suratul falaq Allah ta'ala ya umarci manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan ya nemi tsari daga jerin waɗansu abubuwa waɗanda suke masu hatsari masu sharri
masu kawo damuwa wa rayuwar ɗan adam. To ko da yaushe ma'aiki ya nemi tsari da me, ya nemi tsari da Allah daga gare su. Daga cikin waɗannan abubuwan akwai sharrin duk wata halitta ma'abuciyar sharri na ɗaya. Na biyu kuma akwai sharrin duk wani masharrancin da zai fake ta hanyar da baka sani ba, ya zo ya cutar da kai, sawa'un cikin dare ne ko da rana ne ko a cikin gari ne ko a jeji ne ko dai da wani lokaci ne, kuma koya siffarsa ta kasance, kuma koya nau'in halittarsa ta kasance, ko dabba ne ko ɗan adam ne ko ma meye ne ma dai. Allah ta'ala ya umarci ma'aiki akan ya nemi tsari daga wannan nau'i na halitta ma'abuciyar sharri. Sannan kuma abu na uku, Allah ta'ala ya umarci ma'aikinsa da ya nemi tsari daga gare su, shine wato ko ka fassara a matsayin fassara ta farko mata masu tsafi, kenan ka gani ba zai keɓanta iya mata masu tsafi ba, kenan duk wani wanda ya kasance mai tsafi da siddabaru ko namiji ne, ko kuma ka fassara akan cewa matan da suke ingiza mazajensu ko kuma su tunkuɗa mazajensu akan barin aikin alkhairi, ko kuma ka fassara a yanda a Sheikh Nasir Makarim Ashirazi ya fassara cewa kafafen watsa labaran da suke watsa labaran ƙarya don saboda kawo rauni wa ƙasashen da suke raunana. To ko ma mene ma dai wannan na fasad din suna iya zama masadik daga cikin abubuwa ukun nan da muka ambata. To Allah ta'ala umarci manzon sa ya nemi tsari daga gare su. Sannan na ƙarshe kuma Allah ta'ala ya umarci manzonsa da ma dukkanin wa'inda suka ɗauki manzo a matsayin ƙudwa, a matsayin uswa, a matsayin abun koyi, a kan su ma su nemi tsari daga wannan siffa ta hassada, domin hatsarin hassada da mai hassada. Saboda haka abubuwan da suke gabanmu a cikin wannan suratul falak na neman tsari, akwai duk wata halitta ma'abuciyar sharri, akwai abin da zai bullo maka cikin dare ya cutar da kai, akwai duk wani wanda zai cutar da kai ta hanyar siddabaru da kulumboto a domin ya maka sharri. Sannan na hudu, akwai duk wani wanda zai sa ka a gaba yana hassada domin fata da ƙaunar ni'imar da Allah ta'ala ya baka ta gushe. Duk waɗannan sun cancanci a kowane ɗan adam ya nemi tsari daga gare su, mu ma muna neman tsari daga gare su. Insha Allah za mu tsaya a nan a cikin suratul falak. Gobe in Allah ta'ala kai mu za mu tashi a suratul nas, mu ci gaba da sharhinta da kuma haɗa ta da alaƙarta da maudu'inmu na al-isti'aza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.